you running? भड़ी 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 रात भड़ी साहो रे बाहुबली भड़ी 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 रात भड़ी kai dukan ku nan gwara tun kafin dare ya muku kama hanya ku juya mu koma mu je ina kai ganin laushi baya hana ni tankaɗe ku bar nan wajen saboda me zamu ban nan kai din waye ni suna na dan mama Allah ya sa dan bahubali ne kai da ni kake ja kenan da kai ake sai dai an yi fadan kenan sai an yi fada kai ji baya Are you running? 70 years old man. kai ba ka ƙara gudu wayannan sun fi mai tatsina haɗari